Assalamu alaikum everyone. Barkanmu da wannan lokaci, kuma fatan kowa yana lafiya. So za mu fara insha Allahu yau tattaunawa akan duk yawanci waɗanda suke nan classes ɗinmu da muka fara yi, kun san abin da muke magana a kai shine Forex trading. And Forex trading ɗin nan wata hanya ce duk mun sani da ake samun kuɗi ta wasu layuka da suke sama suke ƙasa da dai sauransu. So like wayannan candlestick ɗin mun fara learning a kansu, kuma insha Allahu kamar yadda na ce mana za mu ci gaba da learning na wannan community namu na Women in Hausa Forex Trading. So akwai wasu yanzu kamar na ga mutum biyu, Suleiman da Yusuf Tasiu. So wayannan wasu student ina ne daga cikin master class group ɗina na Hausa Forex Trading. So mun yi inviting ɗinsu ne saboda so muke community ɗin na su Women in Forex Trading ya yi building, like irin building sosai da sosai, yanda zai zamana cewa a lokacin da muka samu Allah ya taimake mu, ya taimake kowa gaba ɗaya, aka yi grooming ɗin community ɗin, za a samu matan da suka zakakurai jajirtattu a selecting ɗinsu waɗanda za su ci gaba su kuma da koyawa na baya. Kun ga mu kuma sai mu stepping aside, kawai muna kaman coaching ne ko kuma mentoring ɗin session ɗin da dai sauransu, saboda duk lokacin da ya kamata a ce mun ba da time ɗinmu mun koyar ɗin, mun ba da time ɗinmu mun koyar. So abu na biyu kafin mu shiga shine ya kamata mu understanding cewa shi Forex trading yana buƙatar wasu abubuwa guda 2 zuwa 3 ko sama da haka. Na farko shine dedication. Mun sani cewa misali dukanmu nan akwai waɗanda ba ma akwai ba, dukanmu nan na san mun je makarantar Islamiyya, mun san yadda ake karatu a Islamiyya. Za ka ga cewa yau an ƙara muku karatu, maybe yau an biya muku sabbi gaba ɗaya, an ce ku je gobe jibi ku kawo hadda, sai ya zamana cewa a cikin ku ajinku ku mutum 10, mutum 2 ne suka iya kawo hadda. Saboda me? Wa'annan maybe mutum 2 nan da za ka bi yanda suka kawo haddar, da suka je gida an ci gaba da koya musu, sun ci gaba da bita da mai da hankali da sauransu. Mu kuma sauran da ba mu iya ba, misali kenan, idan ina iya hadda a Islamiyya, kar ku ce wai na ce mu yawwa, kara nake wa'yanda ba sa iya hadda. So irin like sai zamana cewa daga filin bal ne, wasan ƙasa, hawa keke da dai sauran irin wannan abubuwan. Mata ko misali irin wasa da 'yar tsana ko wasan kitso da duk irin wa'annan abubuwan. So like za ku ga cewa wa'yancan da suka fara mai da hankali a kai, suka ba da dedication ɗinsu, sun iya wannan hadda wanda in aka zo gobe ba za a samu a dake su ba, sun iya wannan haddar. So abin da nake jan hankalinmu da shi shine a nan gurin makaranta muke yi, koya muke yi, ba wanda zai dake ka, ba wanda zai ce maka dan me yasa baka iya ba. Amma kuma abin da za ka fara tambaya wa kanka shine, shin ya kamata na iya wannan kasuwancin da ake yi? Ya kamata ka iya. Me yasa ya kamata na iya? Saboda misali hardship da ake na rayuwa da duniya gaba ɗaya da take cikin irin wannan economic recession. Saboda kar ku ɗauka cewa wai iya Najeriya ce muke cikin economic recession. Duk duniya tana cikin economic recession. Amma me yasa na Najeriya ya fi? Saboda kai a Najeriya kake, baka san na sauran ƙasashen ba. Sannan kuma a Najeriya babu aikin yi, babu kaza, in ka yi karatun ma ba aiki, duk da irin sauran wannan abubuwa. So duk waɗannan factors ɗin ya kamata su ganar da kai cewa ya kamata ka koyi wani skills. Skills ɗin nan da zai iya kawo maka kuɗi. Skills ɗin nan da zai dinga kawo maka kuɗi consistently a cikin market ko wani abu makamancin haka. Abu na gaba shine mun ce mai da hankali na farko. Abu na biyu kuma shine jajircewa da haƙuri. Haƙuri ma zan ce. Haƙuri shine ka yi haƙurin samun kaɗan har ka girmama abin yayi yawa. Saboda idan har kin san yanda kike yin business, kina sai da maybe atamfofi a gida, kina da atamfofi let's say
da kika saro na 100,000 amma maybe gaba ɗaya a cikin 100,000 nan naira 3,000 za ki ci riba for example. So kun ga wannan ya nuna miki cewa ashe fa sai an tara riba da yawa sannan ake iya samun, sai an tara jari da yawa sannan ake iya samun kuɗi da yawa. So duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mutum ya tattara ya gane cewa tabbas sai ya yi haƙuri, sai ya jajirce, sai ya mai da hankali, sai kuma ya ba da lokacinsa. Kullum ina ba da misali da wasu baituka na Imamu Shafi'i da yake faɗa a cikin wani littafinsa da ake cewa waye wannan da Allah ka kashe kai mana mutin ɗinka. So a cikin littafinsa ne wasu baituka ne haka kamar waƙoƙi ya yi su baitukan diwani sunan littafin, na manta sunan littafin complete amma diwani ne na Imamu Shafi'i yake cewa bara in ji ko zan iya hakaito baitukan larabcin. Yake cewa na manta baitukan larabcin amma abin da yake cewa a cikin baitukan larabcin shine ya kai mai neman ilimi zan gaya maka wasu abubuwa da ya kamata ka bi don ka zama jajirtacce a wajen neman ilimi. Yake cewa akwai zakha'un wa hirsun wa ijtihadin ko wa bulghatin tul zamanin wa suhbatu ustazin. Dole in kana so ka zama ƙwararre a neman ilimi, ya ce zaka'un, sai ka kasance mai zaƙaƙuranci, mai mai da hankali, sai kana da passion akan abin da kake nema ɗin, sannan sai kana da means ɗin shine kuɗi na tafiye-tafiye ko siyan littattafai ko siyan courses online ko na a makamancin haka, sannan kuma sai ka yi haƙuri. Kun ga guda huɗu kenan ko? Sai ka yi haƙuri, sannan kuma sai ka ɗauki lokaci kana yi, shine tul zamanin, sai ka ɗau lokaci kana yi, lokaci mai tsaho. Yanzu misali ni nan da na tara ku nake koya muku forex trading da sauransu, ai ba dan na fi ku bane, amma me shekara ta kusan 10 kenan ina harkan forex trading, ina koya in koyar in koya in yi kaza in yi kaza, almost 10 years. To kaga like ina da experience ɗin da ko da kai ka fi ni ilimi na daɗe ina yi, so na fi ka sanin wasu abubuwa. So tul zamanin kenan, sannan a ƙarshe sai ke cewa wasu batu ustadin, dole sai ka nace wa malami. In ka nace wa malami a lokacin ne shi kuma malami zai ƙara shiga jikinka kan yana koya maka har kana fuskanta abubuwan da kake fuskanta da dai sauransu. To wannan dai kawai ɗan sharar fage ne na mana. Insha Allahu yanzu kuma za mu fara abinda za mu fara, muna da waɗanda suke newbies a nan don yawanci daman dan ku muka fara wannan session ɗin. So za mu fara abinmu ne daga abinda muke cewa candlestick. Bara na sharing ɗin entire window ɗina, idan na sharing na san za ku ga screen ɗina yanzu. Imamu Shafi'i, so gashi nan dai san akwai malamai a class ɗin na, shi yasa nake jin daɗi sosai da sosai ƙwarai da gaske. So anyways yanzu idan kuka duba candlestick ɗin nan da muka buɗe gashi nan akan screen ɗina, kowa ya sani, muna so mu ɗan yi recap ne. Mun san cewa abinda ake nufi da candlestick wani abu ne wanda muke ganin sa a cikin market, kuma market ɗinmu take mana creating ɗin abinda muke cewa structure. Idan ka kalli wannan candlestick ɗin na farko wanda nake kuso ɗina yake kai, shine muke cewa yana buɗewa ta ƙasa, sannan ga body ɗinsa, wannan shine body ɗinsa gashi an sa real body, zai buɗe ta nan sannan zai kulle a sama sai ya ci gaba. Wannan shi muke cewa bullish candle. Wannan shi muke cewa bullish candle. Akwai kuma abin da muke cewa bearish candle, shi kuma opposite candle ne na bullish candle. Idan ya buɗe shi kuma daga sama, shi kuma sai ya closing a ƙasa. So yanzu alal misali mu zo mu kalli wannan chart ɗin nawa, British pound kenan da kuma Japanese yen, wanda idan misali bara in buɗe watch list ɗina za mu gansu ga su a nan gurin, waɗannan su ne watch list. So wanda bai san menene wannan ba, wannan shi ake cewa trading view.
menene trading view? Trading view a takaice wani waje ne wanda mutum zai iya shiga ya yi analysis ɗin market ɗinsa. Akwai abin da muke cewa technical analysis. Technical analysis kamar yadda muka faɗa a courses ɗinmu da classes ɗinmu da muka yi, technical analysis shine hanyar da mutum yake ƙara fahimtar ina kasuwa za ta je. Yanzu alal misali, nan kasuwan nan da muke gani gashi tana wani abu tai sama tai ƙasa tai sama tai ƙasa tai sama tai ƙasa. Da Allah wanda yake da sound a buɗe ya kulle mana sound ɗin shi da Allah. Ba na ganin screen ɗin ne. So maybe daga end ɗinka ne, amma ina jin kowa yana ganin screen ɗina. Ko akwai wanda baya ganin screen? Ba fa a gani. So sai dai daga end ɗinku ne, saboda yanzu haka na yi connecting da wata wayar kuma ina ganin screen. Yawwa sai dai daga wayar ku ne gaskiya. Allah ya biya mu gida, muna gani mai gida. So da Allah bara mu ci gaba, wanda baya gani zai iya sauka sai ya dawo. Idan ya dawo insha Allahu zai gani, maybe network ne da sauransu. So ina bayanin trading view. Trading view ana amfani da shi ne wajen technical analysis. Shi wannan technical analysis ɗin da muke magana a kai, wata hanya ce da mutum zai gano wai an ce kasuwa ana yin buying, an ce kasuwa ana yin selling. To ya za a yi kai buying a kasuwar, sannan kuma ya za a yi kai selling a kasuwa. Saboda dai ka san cewa yanzu idan ka tafi kana cikin kwari market, kana sai da shaddojinka da sauransu. So abin da za ka fara yi a kwari market shine idan ka je ka buɗe shagonka, ka kasa kayanka, mutane su zo su sai kayanka. Wannan shine abin da za ka fara yi. To wani da yake wajen kasuwar, tambayar da zai fara muku, wai ku 'yan kwari in kun je kwari ya kuke sayar da kayanku? Ɗaukan kayan kuke a kafaɗa kuna zagaya kuna jama'a ku zo ku sai kaya, ko kuma a shago kawai kuke zaune? Kun ga sai ɗan kwari ne zai baka irin logic ɗin da yake amfani da shi wajen sai da kayansa. Misali, tsayawa yake a ƙofar shagonsa, sai mace ta zo wucewa sai ce, a hajiya bismillah shigo, akwai cigambe a nan mai sauƙi, can in kika gaba 18,000 ake siyarwa, ni nan a 8,500 zan baki. You understand? So kowa da irin kamar pattern ɗinsa ne yanda yake sai da kayansa. So haka technical analysis yake a kasuwa. Muna da wasu abubuwa guda uku a kasuwa, bara in rubuta mana su. Na farko shine muke cewa candlestick. Na biyu shine muke cewa market pattern. Na uku shi muke cewa market structure. Yawwa. So yanzu wannan candlestick ɗin idan muka ɗauka, so wani lokacin za ku ga wasu chart ɗinsu ba green ba ne, maybe black and white ne da sauransu. Amma dai abin da nake so ku saka a cikin ƙwaƙwalwarku da zuciyarku ku riƙe shi, duk lokacin da ka ga candle ɗin da yake buɗewa ta ƙasa yake kullewa ta sama, to sunansa bullish candle. Ma'ana buy candle kenan. Sannan bullish candle suna uku ne da shi, don Allah mu riƙe. Ina jin huɗu ne ba. Bullish candle za mu ce masa, muna ce masa bullish, muna ce masa buy, muna ce masa off trend, muna ce masa long, ko? So wa'annan green ɗin is optional, saboda wasu suna mai da shi black and white, wani blue and white, wani blue and black. Kowa da irin yanda yake customizing ɗin candlestick ɗinsa. Saboda yanzu nan zan iya customizing, kawai idan na danna right click, kun ga settings ina ya fito a cikin chart ina haka, ga settings in na zo shiga cikin symbol. So kun ga body color ina, idan na danna haka, kun ga candle ina already, kun ga ya ɗauke, kalarsa ta ɗauke. Idan na dawo da shi ya dawo. Idan na danna wannan border ɗin, border candle ina zai ɗauke. Idan na danna wannan wick ɗin, zai zama da cewa gaba ɗaya chart ina babu wannan wick ɗin. Kamar na ji wata tana magana, tambaya ce ko me? Na ce Abubakar ne. Kun gani? Yanzu duk inda bullish candle yake, kun gani duk inda bullish candle yake, kun ga ya koma me? Ya koma black.
so kar ne kawai wata ran kaga kai kana forex trading kawai kaga sai wani ya zo ya buɗe chat ɗin shi misali kawai sai kaga chat ɗin shi sai kaga chat ɗin shi haka misali sai kaga chat ɗinsa haka yellow misali sai kaga chat ɗin shi haka yellow da black sai ka ce kai wannan me kake yi sai ce forex trading ya ce kai abokina na layi ai candlestick ɗin forex trading ya ake ce masa blue and red ne ayya sai ka ji an ce ayya ya kwafsa so like settings ne mun gane so kun ga yadda za ka shiga kai settings ɗin abubuwanka so bara mu ga mai da shi yanda yake da so nan gurin sai mu mai da shi green right kamar wannan ne green ɗin ko okay wannan sai mu mai da shi red ga red ɗinmu nan wannan mu mai da shi okay kamar wannan kalar ya ƙuna shi so sai in danna okay so kun gani haka candlestick ɗin mu yake kuma bullish ne ai ce a nan gurin wannan ɗan uwan nasa bullish kenan so za mu iya ce masa bearish za mu iya ce masa sell za mu iya ce masa downtrend za mu iya ce masa short za mu iya ce masa red to shikenan mu zo cikin google ɗinmu mu ce bull so yanzu kun ga google ɗina yanzu wannan bull ɗin kun ga shine aka ce namijin sa kenan ko namijin sa yawa za a ce mai sa kenan so maimakon a ce shanuwa cow ita ce ta macen bull kuma shine namijin ko so bull shine wannan kun gan shi da yadda kuka gan shi a wannan hoton shine bull ɗin so shi kuma bear idan kuka ga bear ɗin ita kuma wannan animal ɗin ne da za a ga ta nan wannan mai buzu-buzun gashi za ku dinga gani da ban taɓa ganin ta dai a fili ba sai dai a fim gaskiya yau so kun ga a wani scenario ne guda ɗaya me scenario ɗin ai a cikin market abin da yake faruwa faɗa ake tsakanin buyers da sellers shikenan za ku yarda da ni yanzu dalilin da yasa ake faɗa idan kuka kalli nan gurin wannan bara na goge shi wannan ma na goge shi so sai na yi on zooming back haka kuma shine zai bashi yanzu kun ga da kasuwar ta zo nan gurin da aka gama wannan consolidation ɗin ko sai kasuwa sai ta sauko nan gurin da ta sauko nan gurin sai mutum sai ya tunanin cewa kai to ai kaman kasuwan nan selling za ta ci gaba da yi me yasa za ta ci gaba da selling saboda ai gashi ƙasa ta sauko sai ya je ya shiga selling shi kuma lokacin sai a fitar da shi sai a cinye kuɗinsa saboda me ba haka kasuwa za ta yi ba bai yi analysis ba amfanin wannan technical analysis ɗin kenan so kun ga daga nan sai kasuwa sai ta juya sai ta tafi sama me ya faru me yasa ta tafi sama kun ga misali daga nan gurin kasuwar ka sai ta zo nan sai ta dawo nan ta ƙara komawa ta ƙara saukowa yanzu ga kasuwa ta ci gaba da tafiya so me ya faru a nan gurin abin da ya faru a nan gurin shine kasuwar ya zamana cewa buyers ɗin waɗanda suke siya a kasuwar sun zo sun danne waɗanda suke saidawa so don haka duk lokacin da kaga kasuwa tana ana ta buying so abin da ake faɗa kenan a wannan accumulation zone ɗin da aka samu akwai abin da muke cewa supply and demand kun san cewa idan makarantar boko za ku ji an ce duk lokacin da misali kaya yawa sai ku ga kaya suna tsada saboda mutane sun ɓaɓɓoye kayansu da dai sauransu so abin da yake faruwa a kasuwar forex kenan so idan yanzu ne za su dinga yi sai dai a ta siyan wannan kayan saboda buyers din sun fi karfin sellers din a cikin kasuwa buyers din sun fi nan analogy din na yana ina wannan analogy din na bullish da kuma bearish saboda yanzu idan ka kalli ka ce bearish and bullish so idan ka kalle su zaka idan har kuna tare da ni kuma kuna bibiyar karatun duk da muke yi a nan gurin me kasuwa ta yi mana creating waye zai gaya ma na okay na yadda da ke sai waye kuma ya ce ascending
Gani nan. Yawwa ka ce ascending sai wa kuma waye zai yi tunani ba irin na mutane ba, tunani nake so irin ba irin na mutane ba. Wannan duk abin da kuka faɗa tunani ne irin na mutane, so nake in ji tunani yawa ba irin na mutane ba. Technical tunani na daman kowa ya kalli wannan market din duk duniya ya san cewa off trend take yi, sannan kuma kowa ya san cewa buying ake yi. So amma me market, ai magana muke akan market pattern ko? To me take creating? Kasuwan ta balle tana tafiya sama. Mun gani mana kaga ta kusa coke can sama ba. Suna rigima ne tsakanin buyers da sellers. Again? Thank you. Dan Allah ku tafa mata. Tafa mata da naira 10 da na baki yanzu nan kuwa. So like wannan shine technical tunani, kun gane? Like kasuwa tana creating din higher high da higher low. Za ku ji traders suna yawan faɗan wani abu cewa sai ku ji ana cewa ai a nan gurin akwai liquidity, ai a can akwai liquidity, ai a can akwai liquidity, haka ne? So abin da yake faruwa shine duk lokacin da kasuwa take maka wannan trade ɗin, so tana maka creating ɗin higher high, haka ne? Da kuma me? Higher low. So wannan su ne abubuwan da kasuwa take maka creating. Tashin farko wannan shine market pattern, wannan shine pattern ɗin market ɗin. Abinda za ka fara ganewa shine yanzu tsaya, yanzu mun gane wannan higher high da higher low ɗin ko? Yanzu dan Allah idan na ce ku yi min analysis ɗin wannan chart ɗin, akwai dan Allah wanda zai faɗi ba zai iya analysis ɗinsa ba? Za a yi, saboda me? Saboda yanzu ku kalla daga nan gurin market ɗinmu ta tashi, da ta sako nan ta mana creating me? Low. Da ta koma nan sama ta mana creating ɗin me? High. Da ta da nan ƙasa ta mana creating ɗin me? Low. To shi kenan, yanzu waye zai gaya min ya ake higher high da higher low ya zama valid? Ana breaking ɗin high ne. Thank you. Ba zan ce a tafa ma ba, kai saurin faɗa, ba zan ce a tafa ma ba. Thank you very much. Market tana breaking ɗin previous high ne. Yanzu idan misali sai zamana cewa a nan gurin ina zanenmu da muka yi ɗazu, good. Yanzu sai zamana cewa a nan gurin, yanzu a nan gurin akwai wanda zai shiga buying a nan gurin? A'a. Me yasa? Saboda ba a je an yi mai breaking ɗin higher previous higher high. Very good. Ba a je an yi breaking ɗin previous higher high ba. Dan Allah muna ganewa kuwa? So ana good. Market tana zama valid ne lokacin da take creating ɗin higher high da higher low a lokacin da Allah wanda yake ya buɗe mic ɗin nan nashi ya kulle dan Allah. Haka kawai sai ya zo sai ya haka, da ya haka ya yi breaking, sai ya ƙara breaking ya tafi. So don haka market ɗin mai tana mana creating higher high ne da higher low, saboda gashi nan new higher high ɗinmu ya mana breaking tsohon higher high ɗinmu, don haka market tana creating tana tafiya. So haka zalika idan selling ma za ka yi, market ɗinka za ta dinga breaking ɗin higher low da lower low, abinda su kuma suke creating kenan, ko lower high ko ma whatsoever dai, kowa da yanda yake kiran shi. So misali idan market ta haka ta sako lower low, abinda market take maka creating a selling structure kenan. So wannan shine abinda muke cewa market pattern. Wannan abubuwan da suke fita ta maka creating higher high da higher low shi ake cewa market pattern. Yanzu mun gane candlestick kuma mun gane market pattern, haka ne?
waye mai mic din nan a buɗe ne yana hanya dan Allah ya kashe. Bara in duba shi in ga waye sai in ba kamun magana na kashe shi ba. Market pattern. So yanzu sai last one da za mu yi magana a kai shine abin da muke cewa shi kuma market structure. Market structure. So su kuma market structure su ne wasu patterns da kasuwa take yi, take gaya maka cewa ga inda kasuwa za ta tafi ko ga yanda za a yi ko ga yanda ba za a yi ba. Yanzu alal misali akwai abin da muke cewa triangle pattern a kasuwa. Triangle pattern, bara na rubuta mana su. Triangle pattern, pattern ko na farko muna da abin da suke cewa ascending, na biyu muna da abin da suke cewa descending, na uku muna da abin da ake cewa symmetrical. So wa'annan guda ukun da muke gani gaba ɗayansu wasu zai faru a cikin kasuwa. Yanzu misali mu ɗauki ascending triangle. Shi ascending triangle kun san cewa akwai abin da muke cewa support and resistance a market, haka ne? Yanzu bari in fara nuna mana me support and resistance a market kafin mu zo wannan ascending triangle ɗin. So support and resistance a market shine alal misali yanzu nan gurin idan muka kalli nan sama inda wannan candle ɗin ya zo za mu ga mun samu wani point a nan gurin. Wannan point ɗin da muka samu a nan za mu ga cewa kusan da wannan candle ɗin da wannan candle za mu zana level ɗinmu abin da muke cewa resistance level kenan. Resistance shine a sama, support shine a ƙasa. Haka ne? So don haka za mu zana resistance ɗinmu a sama, ina horizontal line, za mu zana resistance ɗinmu a sama. Yanzu nan mun samu resistance level. Haka ne? So za mu iya canja masa kala, nan sai mu ce ya koma ja. So mu sa shi a nan. So yanzu da kana zana, in dai kun gane wancan pattern ɗin na higher high da higher low, so kana zana resistance line ka ne a saman mai higher high ɗinka sannan kuma support level ɗinka a lower low ɗinka ko wani abu makamancin haka. So za ka zana shi misali yanzu mun zana shi a nan gurin, then this we call it support level. So yanzu muna da support and resistance level triangle. To me amfaninsa a kasuwa? Shi wannan continuation ne na kasuwa. Kasuwa takan taho daga ƙasa, idan ta taho daga ƙasa sai ta yi ɗan wasu 'yan manipulation ɗinta daga nan kuma sai ta ci gaba da tafiya. So a iya nan gurin a cikin wannan abin da muka zana na gano support and na gano ascending triangle, kuma idan kun yarda da ni za ku gani cewa ascending triangle ne. So bara mu duba mu gani. Yanzu kasuwanmu da let's go straight this ta dawo nan, ta dawo nan gurin sai ta koma nan. So yanzu mu tsaya a nan gurin. Mu tsaya iya nan gurin da kai mana creating wannan pattern ɗin. Yanzu mu cire wannan resistance level ɗin, mu cire wannan support level ɗin. Sai yanzu sai mu zo wannan level ɗin namu, za mu ga cewa mun samu point a nan sai mu zo mu ɗauko. So yanzu kun ga mun zana straight line of our resistance level. So sai mu ɗauko wani trend line ɗin namu, sai mu ɗauki point ɗinmu daga nan gurin, sai mu zano shi kuma zuwa nan gurin. So idan kuka lura ba dole sai ya wai haɗe da can saman ba sannan zai zama daidai. So idan kuka lura za ku ga cewa da wannan structure ɗin da na zana mana ta sama ga ta wannan kenan ascendant, wasu haɗe ba sun haɗe. So abin da za ka fara duba shine point ɗinka ka samu touches, dama mun ce confirm touches 2 zuwa 3 muke bukata a nan gurin. A ƙasa mun samu point ɗaya a nan, wannan it can be ya ce continuation ne. Ai market ɗin bai kamata ta sauko haka ba, kamata ya kawai ta breaking in zai zama valid. Shi yasa ko da yaushe sai muke cewa
90% na trading, a cikin 100% na abin da za ka yi trading a forex market, 90% jira ne. 10% ɗinka shine wannan analysis ɗin da muke yi, amma mai 90% kasuwa za ka jira ta maka abin da ta ga dama. So tunda haka ne za ka jira market ɗinka ta breaking structure ɗinka. Yanzu idan ka zawo wannan ɗinka shine wannan point, to yanzu ɗauki point ɗinka ka zana shi ma daga kan nan gurin, shine previous low ɗinka. Yanzu kaga market ɗinka duk sakkowar da ta yi bata zo ta breaking previous low ɗinka ba, ballantana ta zo ta breaking wannan low ɗin. So za mu iya calling wannan recent low, wannan mai calling ɗinsa previous low. So ba ma ta zo ta yi breaking wannan recent low ɗin ba, ballantana ta da previous low. So don haka market a ziɗazin nan mun ce market idan tana creating ɗin higher high higher low, tana breaking ɗin wannan higher high higher low ɗin, kun san cewa akwai possibility na menene? Akwai possibility na market ɗinka za ta ci gaba da off trend. Kuma yanzu a nan gurin in muka kalla abinda market ɗin mu take kenan, za mu yi anticipating market ɗin mu ta zo nan ta ci gaba da mana creating ɗin mi higher high higher low, wanda idan muka tashi za mu iya zuwa can baya mu dubo wani highest high da market ɗin ta taɓa zuwa da za mu karɓo shi, market ɗin mu jona mata maybe mu ga ina ne za ta je ƙarshe kafin kuma ta yi dropping down. So wannan pattern ɗin shi muke cewa ascending triangle. Support ɗinka ya zama a miƙe, resistance ɗinka ya zama a miƙe, support ɗinka kuma ya zama sloppy support, ma'ana ya kwanta sosai da sosai, an samu wannan kwanciyar. So like kamar Allah ya kai mu. So wannan kenan na farko ascending triangle. Na biyu idan muka yi shine zan baku assignment a kansa, kowa ya je nemo min shi a cikin chat, descending triangle kenan. Kamar yadda na gaya muku ko da yaushe fa a market da abin da kuka gani ya zama na buying ne, to opposite irinsa ne, kawai juya screen ɗinka za ka sai ya zama na selling. So kun ga ascending triangle in ka gan shi continuation ne na buying, shi kuma descending triangle ƙasansa ne sloppy, ma'ana support ɗinmu ne sloppy, sai ina ne kuma ya zama support ɗinsa ne straight, sai kuma resistance ɗinsa shi kuma ya zama sloppy. So shi kuma idan ka gan shi continuation ne na me na selling. Market ɗinka ce za ta taho daga sama haka misali, taimaka haka, taimaka creating point, taimaka creating point, ta point, ta point, ta point, ta point a nan, da wani point ɗin a nan, sai kuma me sai ta sauka. So wannan shi ake cewa me, shi ake cewa descending triangle. Shi ƙasansa ne, support ɗinsa ne straight, sannan kuma ya yake resistance ɗinsa kuma sloppy ne. Shi kuma ascending triangle resistance ɗinsa ne straight, sai kuma me support ɗinsa sloppy. Wannan shine bambancin su. Su kuma symmetric triangle ƙwaya ɗaya ne, shi ma irin sauran ne, amma me bambancin su shine, shi wannan kun ga in ka samu ascending triangle kana anticipating buying continuation ne, in ka samu descending triangle kana anticipating ɗin selling continuation ne. So shi kuma symmetric me kake anticipating? Abinda kake anticipating shi kuma vice versa ne, inda ya yi breaking shi kuma nan ne gabansa. So shi kamar ɗinsa shine yanzu idan ka ga symmetric triangle ya taho daga ƙasa, market ɗinka ta taho daga ƙasa haka, ga kamar high recent high ɗinka da ta yi, so tana yin breaking ɗinsa kawai sai ka anticipating ɗin me trend ɗinka, its market ɗinka will go off. Idan kuma aka samu dace sai ya taho daga ƙasa, misali gara in zana wani sabo a nan, misali sai muka yi haka, yawa misali sai muka yi haka, so sai ya taho shi kuma daga sama haka, sai ya zo sai ya pointing market za ta tafi, saboda zai iya zuwa ya gama wannan abin nasa. So kun ga dole mu sai an natsu sosai, saboda mu kaga beginner farawa ne. Lokaci ne, saboda tunda kin ga a group din, in kin lura yadda muke classes din mu na group din, in muka yi sai na tabbatar da kowa a cikin ku ya iya abin da muka yi sannan za mu yi wani abu.
kin gane? So Yawwa shi eh ma na wannan gane to yawa alhamdulillah. shi ma wannan din haka saboda ba wai sauri muke ba, damuwar abin kawai a ce kowa din ya iya insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Amin ya Allah. So zan ƙara ɗaukan tambaya ɗaya kuma sai mu ce sai da safe. Allah ya biya mai gida, Allah ya kare oga. Ma Suleiman ya gida ya ayyuka. Alhamdulillah wallahi oga shigo wannan ina ta tsara ana ta tsara na jiran da aka shigo Abuja oga. Wallahi ana nan insha Allah akwai summit da za a yi na Forex na wasu brokers sun gayyace ni. Maybe kamar July ne to zuwa lokacin insha Allah in dai zan zo zan gaya maka. Allah ya kawo ka oga. Amin ya Allah. So jama'a da Allah a je a yi abin da muka yi. Amin ya Allah. Da Allah a je a yi da abin da muka yi yanzu, a yi practicing zuwa next class. Sannan na yi recording wannan session ɗin da muka yi insha Allah zan sa shi a YouTube channel ɗina sai mutum ya je ya ƙara bibiya abin da bai fahimta ba. So Allah ya ba mu sa'a. Na'am? Muna godiya. Allah saka da alkhairi. Amin ya Allah. Babbar godiyar da za ku yi min fa guda ɗaya ce. Guda ɗaya ce babbar godiyar da za ku yi min kawai ku mai da hankali. Don yanzu ina da abubuwan da zan yi yanzu haka a gaba na ajiye na zo ina muku class. Kin ga a ce na gama ɓata lokaci na kuma ba ku mai da hankali kun iya ba kun ga ai ba ku kyauta min ba. So ya kamata a mai da hankali. To Allah ya taimaka. To Allah ya Allah ya saka da alkhairi. Amin sai da safe. Insha Allah wannan